yana cewa mu daina rena basirar mu, mu daina rena basirar mu, ka daina raina basirar ka. ai duk abin daga Allah ne. Wataƙila in ka gwada sai ka ga tayiwa wata amfani. Mu goda Allah irin hikima da irin basirar da ya bamu. Allah muna godiya ni'imar da ka bamu don ta wadace mu. Gashi ba iyawa muka yi bai ilahu ka sa mutane suke san mu. Kun ayotar da Allah wani da wuya alle ka a same mu. Allah mun gode wa kyautar ka. Rayuwa ta yi albarka. An rubuta muna ganewa na zamani ko na addini. Ku daina raina basirar mu. Ai dole mu yi fahari musulunci ya kasance addinin mu. A cikin sa ne muka san suturar da take suturar ta tsaraitu. Duk duniya ba abin da muke so wanda zai kai yawan zammu. Ko za a karrama muna so ne a kashe mu kayan akidar mu. Allah haɗa mu da yardarka. Allah raba mu da yin shirka. Allah ka sa ko a wasa kar da mu ringa wasa da addini. Ku daina wasa da addini. Akwai ruwan da kana kallon sa garau ba zai ma ibada ba. Kai ko ruwan da aka yi sirki sai dai a sha ba ibada ba. Wasu 'yan adam ma hakan suke ba sai na yi ƙarin bayani ba. Kana nufin da ba zai wa a fassara zuciya daga sufa ba. Wasu zuciyarsa akwai tsatsa Abin su zai ci zan yatsa. akan addini da na fi su gaji gwanda samsam a ce ba ni. Ku daina cutar da addinin mu. A kulli yau min muna fama da cikin da babu uban zaga. Muna ta fama da masu zugon ƙasa sun haɗo babbar zuga. Ga barazanar ci da addini a fake cikin babbar riga. Ana ta zagin maroka ga wasu na ta roƙon da ba ganga. Gyara halinka mai ci da addini. Tur da halinka mai muni. Ilimin kai shine irin ilimin da a lahira bai sha amfani. Iko da yanci da addini. Ba a ko ina na gane gemu zan ke kiransa da malam ba. Kayo batun ka a sarkake gara ka warware ban gane ba. Me jan baki bai kamata a bar shi da fassara ga malam ba. Ko kana nufin wasu na kafa gemu ba na koyi da sunna ba. Allah ya yi miki albarka. Kana ta tsara ina shuka. Na ja baki na da kakin bini da fassara mai amfani. Wasu na ɓatanci ma addini. Wasu na ga sun samu dama sun isa mai da Allah abun tsoro. Idan ba ku yi hankali ba wuta sun yi ta mayar ku abun horo. An yi mutane da aljandan bauta ku ware ku bar taro. Ai ko akwai ma akwai bara gurbi sannan a shuka akwai gyauro. Gaban mutane da jan aiki. Abin yana bani mamaki. Wa'yansu na shuka bita da kulle domin su cutar da addini. Malaman da ke ci da addini. Ni banga amfanin sana'ar da mutum ba zai samu riba ba. Lallai ba ka yi makarantar 'yan kudurin mu dai mu birge ba. Amfanin zunubi romo ban tabbare na bahaushe ba. Wa'yansu na saɓan Allah a kyauta ba sai da sisi ba. Allah raba mu da jahilci. Da shi da shirin kafirci. Cikin mutane akwai wasu haifuwarsu ba ta da amfani. Duniya kar ta ruda mu. Da ma bahaushe yana cewa a kyala aiki a gumin shi. A duniyar nan akwai wani dan abu sai ka gan shi ka raina shi. Ai ko akan bola ka gano abu karkata ka akwai mai shi. Ko babu mai shi kan mun san wani ne ya kai shi ya zubda shi. Allah ka karmu da imani. Tsallake ko ba tsani. Na ɗauke kaina akan kayan wani kar na je ma ya burge ni.